tara al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mu ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To mai sauraro qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwar da wato ta girgiza masana'antar Kannywood a yayin da a kwanan nan an yi wa Kannywood rashi manya-manya. To mai sauraro da cikakken batun a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kar ku manta idan na mana subscribe kana ku danna mana alama ƙararrawa. Ga cikakken batun yana zuwa mai sauraro, mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya na baki da mu ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk abin da ya farko tabbas sai yau ƙarshe. Yayin da maga wannan zafin bidiyo yana ta yawo a kan social media kan cewa wannan bawan Allah ta nemi a kawo Allah ya masa rasuwa. Yayin da yanzu ku tuna a baya mutane dama suna ganin irin wannan a social media. Yayin da zaka ga wasu daga cikin mu 'yan social media muna hada abubuwan da basu dace ba sai mu dora a social media don neman views. Yayin da abubuwan da muke wasu daga cikin mu suke dorawa ba dukan mu zanci ba, wasu daga cikin mu suke dorawa suna dora abubuwan da basu dace ba. Yayin da mutumin da ransa zaka ga ana dora cewa wai wane ya mutu musamman ma celebrities. To mu sauraro gaskiya dai akan wannan batu na mutuwar wannan bawan Allah ta nemi a kawo ba haka bane. Kamar da ku gani a baya wani page ne a wato kafar sada labarai ta wato Facebook suka wallafa shi suka ce wannan bawan Allah ya mutu domin neman viewers. To mu sauraro irin hakan tana iya faruwa ga wasu bata gari daga cikin mu. Yayin da wani za ga yana duk abin da ya ga dama kawai dan ganin cewa ya samu kuɗi baya duba cewa wai halal ya samu ko kuma haram. Kawai yana abin da ya ga dama ne bai san cewa duk abin da ya farko shi ma hakan zai yi ƙarshe ba. To mu sauraro ku tubar kasancewa da mu a cikin wani rana tamu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Subscribe, like and share domin samun zafafan labaranmu. Mun gode masu sauraro. Mun gode.